wanda ya warware ya kai da kyar ya je ya samu sako ya zauna sai ya hankalin cikin zai ga a cikin kabari yake wannan zai ce ina ma shi ne a ciki da ya huta ya zauna lafiya. To irin wannan zamanin kenan Allah ya kare mu albarka da Qur'ani. Na'am. Wanda Allah ya yi fushi a gare su kada ka zunce su. Ai kafiri ba shi da wata kima gun Allah, bai samu wato ba mai gun Allah bane, mai ta'addanci ba mai gun Allah bane, mai makirci ba mai gun Allah. Duk irin waɗannan ne ka kauce mun kar ka zunce su saboda ba za a tsare da su ba. Sai dai su gangara ta ya zuwa jahannama. Allah ya kiyaye mu. Kamar yadda kafirai suka yanke kauna daga na cikin kabari, kafin da can cewa suke in an mutu ba za a dawo ba, suna faɗar haka. Idan a yi Ubangiji ce sai suka rikin an mutum ya mutum sai a yayyanka shi a gurin nama, sai a samu samari su hau da wakai, wasu ga daji, wasu gabas, wasu yamma, kudu, arewa, su jefar da hannu can, su jefar da cinya can, su jefar da kai can, su dawo. Kwarin da suka ci a nan kudu sai a za a nemo wannan kan a je a samu na arewa a haɗa. To wannan duk wace ba za ka dawo ana konewa sai a tara tokar, sai kuma a ba su sai a rika bin bakin kwari ana sakin da jakar haka duk kurar tokar wannan tana bin ruwa, sai a za a tashi wannan. Saboda Allah ya ce ya fasa bil kubra, za a tashi duk wanda yake cikin kabari. Su ban san idan a ruwa ka mutu kabarin ne ruwan ka ba, za a tambaye ka. Idan kura ne cinye ka a cikin da za a yi ma tambayar da za a yi ma a kabarin. Idan zaki ne cinye ka a nan za a yi ma tambayar da za a yi ma. Ba wata dabara da za su yi wa Allah cewa ce za a fasa bil kubra ta yi wanda yake cikin kabari. Shi ne suka daina duniya suna wai ganin su za su yi ma Allah wayo. Allah ya kiyaye mu. Na'am. Suratu Safi madaniyatun wa aya 14 aya. Na'am, suratu Safi ma'ana sura kenan da ake ambatan mala'iku suna safu a cikinta. Tana da kalma 221 da harufa 626. Wato wannan sifa ce, wato suratu Safi sura ce ma'ana Ubangiji ya saukar da ita a lokacin da Sayyidina Tamimu Dari ya gamu da wani ibtila'i cewa manzo sallama ya ce wani abu zai faru a kansa. Nan Allah da ikonsa ya je ga wata ruwayar zai wanka, fitowar da zai yi sai aljani ya ɗauke, sai sauke shi a garin da yake duk aljanu ne amma ko musulmai. To shi Allah ya ba shi murya ta Alƙur'ani. To ana wani taro gagarumi a garin, sai aljanu masu tafiya wani ganshi sai ya ɗauke shi kamar ka ɗau ɗan baini, sai wani ce wannan bul'adama ne ya taɓa zuwa inda suke. Sai suka tafi da shi garin suka ajiye a gaban sarki. Ina muka samo ya suka ce kaji da muka samo ne. Sai ce to shi kenan, sai aka bari, sai da aka gama taro aka ce kai a ina haka yace gashi. A maka ka iya karatun Qur'ani yace ya iya. Da ya so ranga karatun Al-Qur'ani su da wili kira'a sai suka gigice suka kama rawa. Suka ce to ba inda za ka, dama a gamu duk garin nan ulgo muka iya, da yadda muke suna, da yadda muke ɗaurin aure, da yadda muke sallar gawa, amma muna so ka zauna karantar da mu. Sai ya zauna, ina nan, ya haɗa kasuwa ta mamaki. Sannan sai zo ga ina kuka, zai idanu ka yace maka ya tuna. Maka yace sai aka nemo aljanu a gidan firsin, wane ne zai kai shi maka? Wannan ya ce idan ya ɗauke shi zai kai shi kwana 2 a ce kawo haddaki. Wannan ya ce zai kai shi kwana 1 da wuni ya kawo haddaki. Wannan ya ce ya ɗauke shi yau da safe, gobe da safe zai kawo haddaki.
wani zo yi takawa ce yau zai ɗaukar yau da suke a maka da aka ce to shi kenan to sai aka ce da shi kada ka karanta Qur'ani wannan addinin kafiri ne ta zo karanta Qur'ani ya da kai zai da ya yunkura yi sama da ki can da yi wa dare yana karanta wannan sun safa mala'iku na karanta a sama shi ma sai yi karba ya gama ai da iyo kasa sai ya zamin yadda a dokar daji ba gida baya sai ya hango su tsuntsaye suna shawagi cikin ruwa yana tafiya ya samu wani kwan dutse sai ga wani mutum yana nakula a gurin sai ce alhamdulillah sai ya daura da shi zauna dan gaba kaɗan da yake ganin sa yana ashe annabi Dawuda ne alaihi salamu annabi Harun yana ce assalamu alaikum ina waiwa yace da yawan dare abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faru a kanka ya fa to kenan ka bari za a yi ruwa ba za a gaji mare zai dauke ka kaji mai abu da abu sai kura da kallon kenan can sai ga hadiri yana zuwa sai ta yi dare sai annabawa ya ce zo sai ya sauka sai ya ce je ka hau zauna maka za a kai ka girka da cutar da shi kenan sai ga hadiri gagagaga ya haɗo a maka za a yi ruwa yana zuwa sai ya sauke to dama ran da aka sauke shi rannan matar zaman ta yi nisa aka ɗaura mata aure da sabon miji an ɗaura da safe shi kuma ya sauka da rana ko tariya ba sai ba sai ga shi duguzun sai ya tafi gidansa ta fito abu da waye wannan yake tafi mu dare da shi a'a to sai sautin ya zo gashi kaza sai aka tafi fada to sai ga wannan ya zauna wannan ya zauna kan majalisi ya haɗu yana zaune dai sai ga sayyidina Ali radiyallahu anhu yana zuwa yana zama sai ya daga ya sai wa dare abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kan kai sai ya faru yake na hukunci ya kare ya tabbata ne to dama sai dabara ta ce to wannan sabon miji kai ya zo gidanta shi ma tsoho kai ya zo sai an ji abin da halifofi suka yi da hukuncin da yanke kenan saboda haka wannan sura idan mala'iku na karanta a sama shi ma sai ya kama karanta ta kuma ko a yanzu a irin abin nan na aljanu ana amfani da ita Allah yakan kawo sauki a karanta a kulluwa a kulle Allah kiyaye السلام عليكم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi manya-manyan bakin Allah zaman zan Allah wanda girman Allah ya kawo su da girman Alƙur'ani. To a ɗan gurguje ƙarƙashin ladabi da tawaru'u da ƙarƙan da kai nake so in ƙara jan hankalinmu nake so mana tsokaci dangane da abin da muke cewa zai zo ga ya zo har ma ina hanyar tafiya ma'ana wata mai girma wata Ramadan wanda cikin sa ne ake zama muna yi da yawa don karanta littafin Allah. To, yanzu aka ɗauki kunga mun yi karatu sau 18. Muna da azumi 15. Lokaci ya yi
za ta yi haka sai mai kokari mu ribaci sauran Allah ya riga wani arziki sun da ya ba da irin su malam can suke yi kaza bar kaza Allah ya ce kaza manzo Allah shi kaza wallahi malamai babu arzikin da ya wuce wannan babu arzikin da ya wuce wannan za ka mana ta addu'a Allah ya tsara wa malam lafiya ba zan tsaya ba sai na tuna baya kuma da addu'a domin su kyakkyawan fata suna cikin alkhairi manyan aminan malam wanda muke gaban malamin sun su da malam yawa da su bari su lokacin su yayi kuma sai yi kyakkyawar tafiya nan da ka duba kamar wani ya sani almajirai da aran malimanin gani wanda inda yana da kowa sai gina yake mutu tare da zuwa wani guri wala ya karba abinsa akwai zuwan makaranta ginshiki jigo a zai gada mai waki da yawa an sai da ya taka a wannan makaranta kuma ba za mu manta da yi ba kuma wallahi na san Allah ya manta da yi ba ina da hujja iyayen da na je gurinsa ya ce menene ya faru da ake so menene ya faru da ake so a makaranta har wata yake shawara ne mana samu na shi almajiri ya ce wallahi in mana ne kan ciyar mu ya ce in sallah to in sha Allah zan kan ciyar mu to mun na san ba zai gaya mutum zuciya ba ya kawo wannan amincewa da yadda da ba da gaskiya ga yi wasu a ɗan hannu na yaya renawa ba ka san abin da jarumta idan an ce za a fara karatun jibi zai nemi masu hayar guda biyu ko uku a yi lissafi daga farkon farawa har zuwa tabi a cikin kudin wannan masu motocin a basu kuma da ɗebo su a kawo su ba da sai ka ce in ka dawo ba kuɗi a sannan za a biya kuɗin da kwanan zarafin za a yi ya karan kai da wani kada da zai gaba so biyan da zo nan da ta zo na komi da na kayan mota wanda sai mun gurguri shi wani na sannan da wani ke zuwa na ta wani addu'a Allah ya gafarta musu amin mun sa da gurgun da ku mun sa da ai wadan koyi mun sa da a domin mun da duk mutanen malami mun san su da shi da barakiyo zama wanda amincewarsa da malam irin da hinkan tsamin malam yanin gune shi har cikin jallin ice ya daina caca saboda bai kamata a ce na tare da malam yana ne biyu wannan ba wanda an yi a gabanmu yanzu mun gani da ya kawo wannan kyakkyawar ɗabi'a da mu'amala irin yadda malam yake gaya mai mazana yana yi ba zan manta ba ina zaune a lokacin da aka zaka shi da ni an yi suna a hayin titi an kuma da abinci wani yana zuwa kawai sa musu maraya kawai sai danna hannu da ya suka shi abincin kowa san maraya nan kokara wajen sa ake hankalin sa ake amma malam da suka shi abinci a wani lokacin da haka irin wani abubuwa ne waɗanda kuma zan manta da su ba mun koyi abubuwa da yawa da haka a wannan gabar ne musu addu'a Allah ya gafarta musu Allah ya yi musu da yawa suna da yawa akwai san da za ka gan su sun tafi in abu ya kama ko na hadin makoli ko garko ko ina ne abu ya kama na wani mota ne mota da ke cikawa ya kawo wannan kyakkyawar mu'amala da malamin wanda da wani ya ce a'a shi malami ne da haka duk wani kaza ba wani waye ba lokaci to malam wannan tafiya taka Allah ta muke mu da ta Allah sa goni aiki da ta kan ta kishi da wannan nake salama Allah ya samu dace assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya Allah salati wa
istighfari 11. mahaifanmu Allah ya kansu matasanmu Allah ka fiye da jiran addini Allah ka yi musu albarka Allah ka gwara manzon Allah su kaluwan da ake ciki Allah ya sanya rudubi kowa da hanyoyin sana'arsa Allah ya sa albarka wanda babu Allah ya hore yadda za a yi Allah ka sa mu bauta ma ko zuciyarmu tana ki Allah ka hana mu saban ga ko da zuciyarmu tana so musibar duniya ta lahira Allah ka kiyaye mu talaucin duniya lahira Allah ka nuna hijabi Allah ka yi mana sutura da'ima mahaifanmu da mahaifansu da mu Allah ka yi mana gafara Allah ka sada mu da rahamarka ƙasar nan Allah ya ba mu lafiya zama lafiya wannan jiha ta mu Allah ka zauna da mu lafiya inda duk jiha take Allah ka ije ta albarkar manzon Allah da Qur'ani karanta istighfari 11 حسبنا الله ونعم الوكيل الله يتمكن مسلمين ومسلمين الله يتمكن فلسطين الله يبارك الرنجاي أكل يهودا نعم المولى ونعم النصير ونعم النصير ومن يتق الله فيجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وفي الفاتحه